marhabin izuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. A yammacin Lahadin da ta gabata ne dai 'yan bindiga ɗaukar makamai akan babura masu yawa suka kai hari a wani gari da ake kira Ganin Gari da ke birnin Gwari, inda suka kashe mutane biyu sannan kuma suka sace babura da shanu a wannan gari. Sai dai akan hanyar koma mafakarsu ne jami'an tsaro suka yi musu kwantan bauna, inda suka kashe wasu daga cikin 'yan bindigan kuma suka kubutar da mutanen da suka sato, kamar dai yadda shugaban kungiyar cigaban masarautar birnin Gwari Malam Ishaq Usman Kasai ya shaida wa muryar Amurka. Da suka kai hari sun kashe mutum biyu a wannan garin, ana ce ma garin Ganin Gari, sannan kuma suka ainihin koro shanu, suka sato mutane, suka kuma fatan ma mutane mashina. To shine kuma duk labarin cewa suna nan kan hanyar dawowa kawai aka haram musu. An yi kokari an aika da wasu daga cikinsu, sannan kuma duk mutanen da suka tato da shanun da suka taso sun gudu sun basu, kuma suka bar mashina guda 7. So wajen hanyar su na koma cikin daji kenan washe gari kuma suka je suka samu manoma a guda 2 suka kashe su, saboda haushin yanayin abubuwan da suka faru ya kasance sun kashe mutum 5 kenan. Yankin birnin Gwari dai yana cikin yankunan da ke fama da matsalolin tsaro na dogon lokaci, abin da ya sa al'ummar yankin ke yawan nana ta buƙatar ganin gwamnatoci na kai musu ɗauki. Sai dai gwamnatin jihar Kaduna ta sha jaddada irin ƙoƙarin da take na magance matsalar tsaron da ake fama da ita a faɗin jihar baki ɗaya, kamar da yadda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed Rufai ya taɓa shaida wa manema labaru a jihar Kaduna. Kamar yadda muka sha faɗa, yaƙi da 'yan ta'addadin nan da sauran masu laifi ko matsa al'umma a jihar Kaduna dole sai ya amfani da na'ura na zamani. Banda kokarin da 'yan sanda da soja suke yi, dole a taimaka musu da kayan da za su gani kafin su shiga wuri. Kuma akwai jiragenmu masu sarrafa kansu, wato drones, wanda su ma suna yawo ba ma a cikin gari ba har cikin dazuzzuka. Duk abin da suka gani za su turo ma wannan cibiya, wanda jami'an tsaro za su zauna nan suna aiki dare da rana. Idan Allah ya yarda wayannan matsaloli na rashin tsaro da suka addabi al'umman jihar Kaduna za mu ga saukin shi. Ganin yadda matsalolin tsaro ke ta ta'azzara a yankin karamar hukumar birnin Gwarin dai ya sa jagororin yankin irin su Malam Ishaq Usman Kasai nunar da cewa zaɓi guda 2 ne kawai suka rage yanzu. In dai ana so a magance wannan matsala, na ɗaya sai gwamnonin nan sun haɗa ƙari, sannan a yi abin da ake cewa coordinated security operation. Abu na biyu kuma ko dai a talakawa su mallaki makamai, su samu lasin kamar yadda gwamnan Zamfara suke magana, ko kuma maganan sulhu, domin babu yanda za ku yi. A baya dai har-haren 'yan bindiga a yankin birnin Gwari sun fi kamari ne akan hanyar su ta zuwa Kaduna. Sai dai daga baya-bayan nan kuma 'yan bindigan sun koma afkawa garuruwan yankin na birnin Gwari kamar da suka fara tun can a farko, abin da ya sa adadin mutanen da ke tserewa daga ƙauyuka daban-daban a ƙaramar hukumar ke ƙara ƙaruwa. Isa Lawal Ikara, murar Amurka daga Kaduna a Najeriya.